zan daɗa kuka ba, na ba zan fita nema ba. Asim on the beats. Ma'uwa ke na fito nema, ya ba zan miki kuka ba. Ma'uwa ke na fito nema, ya ba zan miki kuka ba. Na wanda ba shi da kokwanto ko zato daga fannoni, ka tsara iko kai adabi, bukatu ka daga sa'anni. Allah muke nan ka ga wurtaro ko da ke kada zamtani, kan tuka a cikin kwadira a jini ruhi ya jazaba. Ma'uwa ke na fito nema, ya ba zan miki kuka. Yau santa da kai da tsira ga ainihin ka da siffofi, ruhin ka kenan shi ka rubuta, babu kanka da shafofi. Allah salatin mai danne wuyan rijali ya sa kaifi, wani kiya a cikin halara sai dai ya ganni gaban baba. Salisa bai imanin wasu ya samu ka ɗaunan ba a gidan abula ba su yi da cinikin mulan muka share ba. Kakan fatiya bara masa kudura ta bani farin gumba, na raya a rayuwar abadi silar salatin yaran ba. Ma'uwa ke na fito nema, ya ba zan miki kuka ba. Aikatuwan girma miya salama ɗanɗana shi ka sha bada, mun sha shi mun yi wata tilse gyatsa muke wasu sun shaida. Gigin kama da halin kowa ya ci shi labinda ya jazzabe a cikin mama, kauna ba za ta yi kwanto ba, ba za ta yi kwanto ba. Sallama gare ki uwar girma, sallama ga darar mai nema. Dausayin abinci alfarma, amsa da ciki da kunne na, ko da ba zan da motsi mama ba. Ban san ta ya zan fara ba, na bule a cikin fama, nema nake a cikin nema. Sha'anin gashi ya girma, Allah a duba kaskancan ba wannan da yake girma. Kudura ta ɗauke damomi irisi kiruyi gumba ba. Ma'uwa ke na fito nema, ya ba zan miki kuka. Ƙauna ce ta ci soji kiruyi da ya rika na ƙasan zuci, sashi yana ta bugan sashi, ya wuce shi shiga kunci. Me zan faɗa ne mai na ruko, ido yana ta gudun bacci, na nan naɗe a cikin sarka, nema nake ban samu ba, wani ban samu ba. Mallaki rai ki mallaki har zuci, mamanki nake bana neman yanci. Yaushe za mu ga buroyin gayawar kireci, ki yadda da ni yadda ke ta Allah ce, gidan farafu yake duba. Ya amma san batu nake duk na rikice, baki bayan misaltawa. Kudura ta gama yin lamari, mutuwa ake azamo gawa. Gata in ta juya kuma ta zama uwa, abinda rambu ya binne cikin ki har yau ba a isko ba, ba a gane komai ba. Ido baya ganin komai sai ke kinci kan fili, daga na ga mai kyau sai na tuno kiyaya kike
ne yar asali murya ko in na ji sai na tuno yaya kike kiran hali tsaki ya tabbata ga zatin da ido ba zai iya kallo ba. Ke ya fito nema ya ba zan miki kuka ƙauna ce take ta farauta ta gashi jikin ya fiye yarinta ƙaunar ita sa ake da ta gyara ta mama ki zo in hanki zan sauki ko da baran da komai ba. Kamar masu mukin gawar tashin fina bikin darduma a nan maza ke girma kansu iso suke cire takalma. Allah walinki na aure ya bayar ya kuma karɓa aka ma waye ya karɓa kai shanin ba zai faɗi guna ba. Ke ya fito nema ya ba zan miki kuka al'amarin irada fadan wa baki rubutuwa a sanin fanya a inda sani ya kare nan kika fam fara shirin tafiya kurman baki cewa ya karanta zahiri da gaibiya baban ki birnin ilmi shi ko mijin ki kofar ba wai ba ali wayo maki tausaya mini na towa na yi suluki kuma na jarama wallahi ke na fito duba komai na duba sai na rage daga na matso na gaba kera a kula sake kulawa kin ki bala'i da azabtarwa imani ba ya cika sai ga jiki da kanku ya zamgawa ƙaunar mijinki ibada ya samu na furci kaucewa a yanki su suka zamtsira a kisu ba a gada daɗi ba. Ke ya fito nema ya ba zan miki kuka a gidan mu an kai wa Allah daidai na fura da farloli Jibril ɗan kolan ku ne kun fita shi a cikin hali sanyin gidan manzan Allah da yake ta misaloli annabawa waye yake da kamar ibanya sun ce umma ke ya fito nema ya ba zan miki kuka ba. Ke ya fito nema ya ba zan miki kuka